Bahillashi an ce mun ba state din da baka sani a Najeriya ba da local government din sa duka a matsayin ka na mazaunin jihar Jigawa kuma ba Plateau ne state no local government no ne a Abia Abia eh Abia da Enugu da Plateau da Yobe 17 ne 17 to doni na Abia din Abia daga iya fara ai Akwai Aba North, Aba South, Orochukwu, Benda, Okwinu, Isile Ego North, Isile Ego South, Isikwoyu, Obiaunga, Isitimunga, Ohapia, Ogunagbo, Oka East, Oka West, Umu Ahia North, Umu Ahia South, Sai Umu Nishi, Shikenu, Shabuini. To, ikon Allah. Imu ba? Awana kama Jigawa yake. Imu? Da Jigawa da Borno da Imu, ahirinda bukwe bukwe. Ahirinda bukwe bukwe? Eh. To padan wannan da imo din mu imo daga eh abo mbc heza mbc hemi imbo no izini heto ideto no sideto sao iheti ogoma ikeduru isile imbo ni isu embeti engut okwala enjaba enkwara iwangile obuo oguta ohage gebema okiga onimo orulu orsu oru is oru ves uweri no uweri sao se uweri mununsu ikena uweri mununsu eh ashirin to wannan fa ka tsina ka tsina 34 ne mhm ba iye daga bibiyar ba kori ba tsari ba ta gara kore bindawa sai si da sharan shi sai di shi da daura dan ja dan musa dan dime dutsi dutsin ma sai fb faskari huntuwa sai ai da ingawa sai ge da gibiya sai ke bokwai ka tsina kaita kafuru ankara kankiya kusada kurufi sai m6 mai aduwa mashi malumfashi matazu mani musawa sai r da rimi sai s3 sabuwa sanda musa fana sai bata ba ubawa baya sai zai karshe zongo ine karshe kaduna ba ina 23 ne nan to fada na kaduna da rivers da benue da kaduna da sokoto 23 ne okay eh kaduna ai ba eh ma daga biya fara benin gwari sai shikun sai giwa sai igabi ikara sai jaba jema sai ketara kashiya kaduna north kaduna south kagarko kagiru kaura kauru kobo kudan lere magarifi sabon gari sanga soba zangon kata sai zariya to kano fa Kano fa? Kano 44 ne. Mhm. Akwai A B Ajingi Albasu, sai B hudu, B B gi Bishop Akwai Bunkure, sai D biyar, da Ladan Batta da Wakin Kudu da Wakin Tofa Doguwa, sai F da Yafage, sai G bakwai, ga Yagwale Gabasawa, garin Malin Gezawa, Garko Gorozo, sai K bakwai, Kabo Kura Kunshi Iru, Kibiya Kumbo